babu wanda za mu zaba idan ba dallatu ba, domin alkhairi ne yayi ciyaman a da. Idan muka shigo kyawa asibiti magani kyauta, taki a gonakanmu yana raba mana, mu je mu zuba mu watsi da shi kamar abin banza. To ya dan arziki ne irin albarka, shi ya gada, dan haka shi za mu bi. Ba wani wanda za mu bi in ba wannan ba, magana ta gaskiya. Ina jama'ar Dutse da Kiyawa, to ga zaɓin mu. Wannan shine babanmu ya yi ciyaman ada, yanzu ya dawo don ya share mana kukanmu. Ina Fulani, ina Hausawa, wannan shine namu. Ina jama'ar garin Dutse da Kiyawa. Ina so ku sani wannan shine zaɓin wato ma'ana baba dalla. Mutumin nan kun sani ba sai an gaya muku ba, yayi a baya mun gani. Don haka ba mu da ɗan takarar da ya wuce so an kira gare ku jama'ar Dutse da Kiyawa mu fito kwanmu da kwarkwata mu nuna wannan bawan Allah kauna, domin hakan shi zai ja ya daga darajar mu da kuma kimar mu ya ciyar da yankin mu gaba. Ni ma da ya kai jakata an dauko ta Fulani, amma daga ji an ce baba dalla ne zai shiga zai dauki mulki, zai karɓi mulki na majalisar Dutse da Kiyawa, shi yasa na ko jakata zan ta Fulani amma na fasa saboda ga babban shugaba wanda yake kula da mu a cikin karamar hukumar Kiyawa da kewayenta, ya za a yi mun sakaci? Ai dole da rani zan tafi amma na fasa. Irin wannan hali da muka yi ga ciki Allah ga warka ta zo da ina zaka tafi. Ai da hauka kake yi na wuce ne, hauka kake yi kana me zaka je nema arziki a gida ya dawo arzikin kenan. Ai shi yasa ni ba an ci to yanzu yau mun yi da za mu share maka. Allah ka babe ya zo abin da za a yi kawo jakar. Nagode. Yawa namu ba irin nasu bane, kuma sun sani. So assalamu alaikum. Sunana Ali Hussein, wanda kuka sani Ali Fiya mai corona, wanda kuke gani a TV. So ina mai farin cikin sanarwa masoyana wannan shine zabi na 2023 baban mu ko yawwa maganin kukan mu, yawwa mu kya ba mu da matsala, mun cire namu. Dan haka ina kira kowa da kowa, idan baka zaɓi mu lallati ba to kai zaɓen timin dare. Dan haka yanzu to mata maza musamman ma matan auren mu wanda suke cikin gida suke tunanin ba za su zo su wannan bawan Allah kuri'a ba. Dutse da Kiyawa mata zawarawa yan matan aure iyo dandazo mu zaɓi namu. Okay, saboda namu ne maganin kukan ka san ce ciwon mata ciwon mace ne ya mace ne ko to ke akan mata ki abin to mu ma maza to wannan maza duk wani namiji da ke Kiyawa da Dutse ga zaɓin sanan. Dan haka mata ni dai zaki dani to zan je na yi damara yanzu zan bi ka gida ba zan aure ka ba. Za a ba wannan maganar. Salamu alaikum jama'a, jama'a musulmi. Mu da yanzu alhamdu muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu nisan kwanan muka zo wannan lokaci. Da Allah ya turo mana da wannan bawan Allah iya tada. Da sun mana ta hanyar su muka ɗaukaka muka zo wannan kasasu. Saboda yanzu ma muna fatan Allah da mana da su mu ƙara samun waraka fiye da tada. Saboda da an mana yanzu ma kuma na so a yi mana a sake mana. Allah ba mu sa'a, Allah raba mu da asarar kuri'a. Dutse da